NK Great Production. Abin da ke taɓa ruhina kai ka kaddaran zuwa na riske muradina. Yau ma ikon ka ne da ka nuna ta nuna, sai dai takaitina a kurkusa ban je rauda ba imamu. Zance ka ƙaƙi salatinka ba na rowa, ka sa sahabbai tsarkaka. Sa halidu sun zauna a turbarka, sa da fadama jinin da bai taɓa aibi ba imamu. Sitirar duka ba a tsaida ka, ɗaya da lamanin ilahu ba a tsaida ka. Sitirar duka ne waye ya je shi idan baka, mewa innaka ne wa za ya gane hakikar ka imamu. Shelanta duk da abin da yake raina, zuci ta matsu ta yi gamo da abin ƙauna. Da muradina ƙaddarar da ta mun barna, ta raba ni da shi sa'ar da ba har ruhi ba imamu. Amma ba da sarrai ba, wani lamari ne da ya zo shi sai da ya ruɗa ni da ɗan uwa Haruna bani zaton haka ba imamu. Madina har mun shirya tsaf, take sai aka ce hanya ba kyau kuma ga mada. Da rabon kadarar zata cin mana ne kafin mida, mun hau hanyar mu ta kamis mishek a nan suka cin mana imamu mun kwana. Yarda a gobe za ni ziyararka, da yake na da yunƙurinka da himmarka. A raba ni da ban kwana, ban kula kowa in baka, kai mun gatan
da ban zatansa a ruhi ba imamu. Na shaida banda masoyi in ga ka, Allah shaida ne a zuciya ba ta mukarka. Me walakaddi da alina ba a gane ka, kuntukar kadari irin ka babu ba za a yi ba imamu. Babban bango ake kira daga Allah na, sirrin jasadi da rai adu daga Allah na. A shahada ma kai kadai ka zo daga Allah na, don ka dole ne in an ƙi da Allah na imamu. Tabbas rabuwar jiki da rai da akwai zafi, tuntuni na shaida wallahi annabi ba daɗi. Da cikar kadari rabbi yayi kama ji daɗi, na yi sujjada na ce kar a raba ni da kai imamu. Akwai kadar da ruhi bai iya ɗauka ba, kamar rabuwa da kai kalbin mai so bai ɗauka ba. Zuci ta nutsu jiran da take bata saba ba, kai ya kulle ban gane hakikar ba imamu. Abu nazir ne banda masoyi in ga ka, roƙa mini Allah ko gobe fadar ka. Kuma na yi jira ina jira zan ta jiran ka, na yi sujjada daga nan har raudar ka imamu.